Assalamu alaikum. Yau zan ba da shawara akan babban abun da yake damun mutane. Yawanci masu kallon wannan bidiyon ɗaiɗaiku ne ciki waɗanda suke zaune da uwayensu lafiya. Sun mayar da uwayensu ba komai ba. Da ka fita ka je yawon duniya baka damu da ka kira uwanka ba ko ubanka ka ji ya yake yana lafiya ko baya lafiya. Sannan kuma yawanci mata kuna zama da uwayenku mata lafiya, kina kiran mamanki ki kyautata mata ki mata me in kina nan a bariki, amma kuma shi uba ya zama abun yaddawa. Kwanan nan har wani waka na ji ana cewa da a harbe mama na gala a yi ne. So irin wannan abun bai kamata ma a ce kai mutum mai hankali ba ka yi amfani da irin wannan salon, saboda su uwaye sun wuce wasa. Duk abun da kake a duniya idan albarkan uwa ko uwaye yana tare a kanka, albarka zai dinga binka. Amma kuma idan babu albarkan iyaye a tattare da kai, babu ci gaba da zai dinga binka a duniya. A kullum kana nan a wulakantacce. So wannan good abu ne tun muna numfashi, kafin mu zo mu daina numfashi ko kuma ciwo ya kama jikinmu mu rasa ya za mu yi, mu zauna mu taimaki iyayenmu, mu kyautaci iyayenmu, mu roƙi iyayenmu gafara. Akwai mutane da yawa waɗanda kafin ma su nemi tuban iyayensu sun je yawon barikin uwayen sun mutu, ba su da lafiya, ba su taimake su ba. Kana neman kuɗi saboda me? Dama dan wa kake neman kuɗi? Waye za ka taimaka a duniya in baka taimaki uwayenka ba? Wa ya haife ka? Ka tambayi kanka da kanka, kana kyautata ma uwayenka ko ba ka kyautata musu?